Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai suna Arewa. A yau zan nuna muku ne yadda za ku ƙara saurin wayanku, wayanka misali ko wayanki yana ɗan slow, yau zan nuna muku yadda za ku ƙara saurin wayan. Na farko za ku shiga settings na wayan, bayan kun shiga settings sai ku shiga system, sai ku yi ƙasa za ku ga about phone, sai ku shiga. Za ku ga build number, to wannan build number za a ta danna kansa ne har sai ya nuna wa mutum ya sa code ɗinsa, sai ka sa code ɗinka ka danna continue. Za ku ga a ƙasa zai nuna ma you are now a developer, sai ku yi back, ku ƙara shiga system ku sauka, za ku ga wani sabon abu ya fito sunan shi developers option, sai ku shiga ku je can ƙasa. In kuka je can ƙasa za ku ga wani abu, yawwa ga shi nan window animation scale, sai ku dawo da shi 0.5 ɗin nan. Dukansu waɗannan guda uku, animation scale, transition animation scale, animation duration scale, duk ku dawo da shi 0.5 ɗin nan. Wannan bonus tip ne, wannan za ku yi amfani da shi show tabs ɗin nan, yana nufin in ka danna fuskan wayanka ya nuna inda ka danna. Kun gani ga shi nan yana ɗan nunawa, duk inda na danna a wayana sai ya nuna abin da na shiga. Nan kuma za ka iya misali in ka jona USB, za ka iya sa shi in an jona kawai direct ya shiga file transfer ɗin nan, direct in an jona ba sai ka sa za ka tura ba, direct kawai zai hau da kansa instead of kana jonawa yana caji. Kun ga yanzu saurin wayan nawa ya ƙaru, tana sauri sosai saboda wannan abun da na canja. Ina fata kowa ya gane kuma kowa ya ƙaru da abun da na nuna muku. Kun ga saurin wayan ya ƙaru. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing, kuma ku tura wa 'yan uwan da abokai don kowa ya amfana. To jama'a na bar ku lafiya, sai mun sake saduwa a bidiyo namu na gaba.